Za ka iya ƙirƙirar kowane kalar hoto kake tunani a cikin rayuwarka ta hanyar text to image AI model, wanda kuma a yanzu haka akwai kamfanoni da suke neman waɗanda suka ƙware a wajen ƙirƙirar hotuna ta hanyar AI da za su biya su maƙudan kuɗi online domin su ƙirƙirar musu hotuna waɗanda za su riƙa posting a social media na kamfanoninsu. Na ci karo da opportunities da dama a irin wannan a cikin Upwork, waɗanda kamfanoni suke neman waɗanda za su ƙirƙirar musu hotuna da za su riƙa posting a irin Facebook page nasu da Instagram da dai sauransu ta hanyar AI model. So me yasa kamfanoni za su biya domin a ƙirƙirar musu hoto ta hanyar AI model? Wannan yana faruwa ne kasancewar wannan abin yana da ƙwarewa, ma'ana akwai ƙwarewa a cikin shi. Idan baka ƙware ba, ba za ka iya ƙirƙirar hoton da kake so ta hanyar AI ba. Sabida haka suke buƙatar waɗanda suka ƙware a wannan harkar, sa'annan su biya su riƙa ƙirƙirar musu ta hotuna online. So kuma wannan ba wai wani abu bane, ba kuɗi za ka biya ba. Akwai AI models da za ka yi amfani da su for free kai creating na duk wani image da kake tunani a cikin ranka, in ma ka yi uploading a fejinka ko kuma ka ƙirƙirar ma wasu su biya ka. So wannan hanya ce da za ka iya samun kuɗi da ita online. Sabida haka ku biyo ni step by step domin ganin yadda ake ƙirƙirar hotuna a cikin AI. Akwai ɗaruruwan AI model da za ka yi creating na images da su, amma manya-manya da suka yi fice suka yi suna akwai irin su Midjourney, akwai irin su DALL-E, akwai su Leonardo AI da dai sauransu. So mafi yawa kowanne da kalan irin features da za ka samu a cikin shi wanda wani ba shi da su, ko kuma ta hanyar ba da dama a yi for free da dai sauran abubuwa. So step by step zan riƙa zaɓo muna wasu masu muhimmanci kaɗan, ina mana videos akan yadda ake amfani da su da yadda za su taimaka maka wurin ayyukanka. Idan art design kake yi ko dukkan abin da kake yi a yanzu, AI zai iya taimaka maka. Daga farko ya kamata ku san cewa AI mashin ne, wato kwamfuta ne da yake iya fahimtar maganarka sa'annan ya maka aikin da kake so ya maka. So sabida haka kenan kamin ka ƙirƙiri hoton da kake so mai quality, ka samu result mai kyau, dole ya kasance ka san yaya ake yin magana da AI. Wannan yana da muhimmanci sosai domin ta hanyar prompt ta nan ne za ka iya magana da AI har ya ƙirƙirar maka abin da kake so. Wannan ya sa ma ba kowa ne yake iya ƙirƙirar quality content ko images ko videos ta hanyar AI ba. Dole sai ka koyi yanda ake magana da AI. Idan kuna so in maku bidiyo akan yanda ake yin magana da AI, wato prompt engineering, ku yi comment da Hikima Fasaha TV a ƙasan wannan bidiyon. Insha Allah zan yi muku wannan full tutorial. Ga hikima an fasaha, hikima an fasaha, ga hikima an fasaha. A wannan bidiyon za mu yi amfani da FLUX AI. Wannan wani sabon open source ne da zai baka dama ka ƙirƙiri hotuna iya son ranka ba tare da wani limitation ba. Za a zai muku link ɗin shi a description. Kuna dannawa zai kawo ku zuwa wannan pejin. Abinda za ka yi shine na farko za ka zo a wannan wurin sai ka saka prompt inda za ka yi amfani da shi. A nan ne za ka siffanta abin da kake so AI ya ƙirƙirar ma, shi kuma AI sai ƙirƙirar maka wannan abu. Misali ina son ya min hoton mage tana tuƙa firari a cikin tsakiyar rana. Bayan ka kammala prompt sai ka danna akan run. So kai tsaye za ka ga ya ɗan ɗauki sakan 1 zuwa 10 haka, za ka ga hoto ya bayyana kamar haka. Idan ka duba ga hoton mage nan a cikin mota ya mana, so ta haka za ka iya caccanza duk yanda kake so ya maka. So ta nan ne zamanka professional a harkar prompt engineering zai baka dama ka ƙirƙiri kalan abin da kake so, irin style da kalan tufafi, kalan mota ma, kalan da yanayin da kake so abin ka ya kasance. So duka ta nan ne za ka yi wajen prompt ne, yanda ka yi magana da shi haka zai ƙirƙira maka, iya yanda ya fahimce ka haka zai ƙirƙira abin da kake so ya ƙirƙirar maka. Bayan ka ga hoton da kake so, kawai sai ka danna akan wannan button na download, kai zai kawo maka wannan pejin sai kai downloading na hoton ka, shikenan ya zauna a cikin wayarka. To a nan kuma za ka iya sake caccanza kalan yanda kake son hoton ya kasance. Wataƙila haka bai maka ba, zan iya cewa no, kai min shi kaza ya kasance kaza. Misali kamar yanzu zan iya cewa magin ta kasance
an ɗauko hotonta daga nesa kuma riganta ya kasance green. So za ku ga cewa idan na zo na saita wannan a ƙasa zan iya zuwa in saita irin girman hoton da nake so kamar irin na YouTube ko kuma TikTok da dai sauransu. So bayan na kammala sassaitawa idan na koma a can sama na danna akan run again, so za ku ga cewa yanzu ya canza, rigan nata ya koma green, sa'annan yanayin hoton ma ya canja. So kamar haka za ka iya playing around with this AI sai ya maka abin da kake so. Za ka iya kuma dannawa akan run sai ya sake generating na wani hoto idan wannan da ka yi ƙirƙira bai maka ba. Okay, to a yanzu bari mu sake jarraba wani prompt sai mu ga, mu ce muna son ya mana hoton mutum yana iyo a cikin kofin shayi akan tebur. Dan na run sai mu ga wani result zai bamu. To in muka duba gashi yana generating, baya kammala generating kai tsaye za ka ga cewa ga ainihin hoton nan ya mana na mutum a cikin kofin shayi. So saboda haka AI a yanzu yana yin abubuwa da dama fiye ma da abin da za ka iya tunani. Za ka yi amfani da shi, so za ka yi amfani da shi ka gina channel ko wani TikTok account wanda za ka iya girmar da shi kuma ya kasance daga ƙarshe yana baka kuɗi. Misali ta hanyar AI za ka iya ƙirƙirar YouTube channel wadda kake ɗora ainihin videos wanda suka shafi labarai. Kana ƙirƙirar labarai, kana yin mutane da AI, kana ɗorawa akan channel. Kuma irin waɗannan channel ɗin suna samun viewers sosai saboda mutane suna son labari. So za ka ga waɗannan YouTube channel ɗin suna girma kuma suna ba da kuɗi sosai, ba buƙatar sai ka nuna fuskanka. Misali mu ɗauki misali ne wannan bidiyon guda biyu. Idan ka duba wannan bidiyon guda biyu ne waɗannan posting a TikTok accounts ina a can baya waɗanda sun je viral. Dukansu kuma da AI na yi creating ɗinsu. Waɗannan bidiyon sun je viral sosai, waɗanda sun bani followers. Abin da yake ma ni ban cika kula da posting na abubuwa a TikTok ba. Saboda haka a yanzu a lokacin AI abin da ake buƙata shine kawai kasance kana da idea, daga nan wannan idea ɗinka ka yi generating ɗinta ko ka mayar da ita into life. So ta hanyar AI zai taimaka maka kai wannan. Saboda haka AI ya zo ne domin ya sauƙaƙa maka ayyuka, abubuwan da kake yi can wahala su ɗauki time, yanzu za ka iya su cikin ƙanƙanin lokaci. Za ka ma iya haɗa fim ta hanyar AI kuma sai ka ga ya fito lafiya lau, ka samu millions of views, kana samun kuɗi da shi a online ko in ce a cikin social media. So duka ana maka ƙarshen wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon kada ku manta da mana subscribing da kuma liking. Idan akwai wata tambaya ko abin da kuke so a maku bidiyo akan shi abin da ya shafi AI ku sanar da ni ta comment. Insha Allah zai muku bidiyo akan wannan.